Alhamdulillah, masha Allah. An rigade an kai amarya wato ummi Rahab wato amaryar lilin baba a ɗakin ta. Kamar yadda kuke gani, mun dauko muku wa'annan hotuna ne ta da bidiyon yadda aka kai amarya wato amarya ummi Rahab a ɗakin ta wato gidan lilin baba. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka sani jiya dai an sha buki wato bukin ummi Rahab da kuma wato lilin baba inda aka daura auren su. Yan uwa da abokan arziki kowa ya taru ya nuna wato irin murnar sa da kuma farin cikin sa akan wannan al'amari. Sai dai jiya bamu samu damar kawo muku bidiyon yadda aka dauki amarya aka kai ta wato har gidan mijinta ba, shine kuma yau muka kawo muku domin wannan tasha tamu a kodayaushe tana so ta kawo muku abin da zai faranta muku ya kuma nishadantar da ku kuma abin da kuke bukata. Tabbas mun san kowa yana bukatar ya ga cikin dakin wato amarya wato ummi Rahab amaryar lilin baba. Shi yasa muka dauko muku wa'annan wato hotuna domin ku kalla kamar da kuke gani. Amma kafin mu soma a cikin bidiyon namu, mai kallon mu a daidai wannan lokaci, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ko kuma ka rade kana ziyartar mu amma ka manta baka danna muna alamar subscribe ba, muna so ka dakata ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa a kuma danna muna alamar like akan wannan bidiyo namu, sannan ai sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su gani. Ga dai fotunan za mu saka muku domin ku kalla. Mi kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar da kuke gani wa'annan su ne fotuna wato cikin ɗakin wato amaryar lilin baba amarya ummi Rahab inda aka kai ta a jiya. Tabbas jiya kan an sha buki a masana'antar Kannywood kamar yadda aka daɗe ana jiran wannan buki. To jiya kan an sha buki an fashe kwai a wannan gida na lilin baba kamar da kuke gani. Kai masha Allah, gidan yayi sosai. Sai dai muna so mu yi amfani da wannan dama domin kuma mu ba ku dama ku taya su farin ciki kuma ku nuna musu wato fatan da kuke musu a auren su wato auren lilin baba da kuma ummi Rahab. Saboda haka ku ji a kasan wannan bidiyo namu, waraina nan da muka tanada muku saboda ku faɗi albarkacin bakin ku akan wannan al'amari. Don haka muna so ku je ku yi comment da dukkan abin da kuke so ku ce kuma wace fata kuke ma wannan amarya da anku wato lilin baba da kuma ummi Rahab. Mun gode idan aka yi comment a danna alamar like, sannan a tura shi wato ma'ana sharing zuwa ga yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani, saboda tabbas wannan abin farin ciki ne ya samu wato auren lilin baba da kuma ummi Rahab. Kuma muna fatan Allah ya ba su zama lafiya. Amin.